Malam ango, mene na haka shigin aikatawa hakan ga? Wato Malam Sani, share gata ne ka sun in zube wallahi. Tun da sahi ni ce ma dan ina ya dauko ta ya zube min. Yau gashi an nazo daji na dawo shi na cimma bai zube ta ba ni dauko ta in zube da kaina. Haba Malam ango, da girmanka da wayonka kake kokarin dan aikata wannan dan aiki haka? Haba Malam Sani, dakata. Yanzu shin mi Allah na don na zuba share cikin gota. Da wayonka zaka tushe muna hanyar ruwa, ka jawo muna ambaliya da ƙarshen mutane su ayi hasarar rayuka da dukiyoyi. Haba Malam ango, ko ta yi ka to ka jiya. Au, ka bari in zube ta yanzu sannan mu bari ka zube ta tore mu. To shi mu. Ga gwamna ya zo. Sai mata walle, sai mata walle. Sai mata walle, sai mata walle. Malam ango. Na'am. Ba na hankalin ka nan. Jinka. Baka san akwai wani sabon tsari da mai girma Chiyaman nasuru babata ya kawo ba. Tsaftacewa da yasun gotoci. Wane gari? Na cikin garin tambuwal. Kun Allah. To kai kuma Malam Sani ka ko san wanga abu akwai mamaki ko? Wallahi lalle ko ka kusa. Akwai wallahi mamaki ga wanga abu. Kwanan baya gangami an kai da dattijawa da matasa da tsaftace garin tambuwal. Kai makon ta kwarkar har da shi ya shiga an kai yasun gotocin garin su ba da shi ya. Ka ko san ba mu saba ganin Chiyaman din da ya hau an shiga an kai yasun gota shi ba. Gaskiya. Barka ji. Mahi yawancin shugabanni ka da kaga sun ci zabi sai kaga sun ban kwana da talakawansu. Amma shi Nasiru dan kudu Chiyaman na tambuwal ba haka yake ba bawan Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa. Na lahiya ne gine ku kai tsaya ga cirma injin ne lahiya. Malam na rabi. Wallahi malam sa'adin an gona ni kawai bayani hakura bayani. Na sabon tsari da nasu Alhaji Nasiru babata ya kawo na gyara muhalli da magudanar ruwa. Yanzu wai shi na malam ango yanne shi na mamaki. Ayya, to kai malam ango in ban da kai da abinka ai Hausawa sun ce barewa ba ta gudu dan ta cire rahi. Ƙaro dai faɗa mai gaskiya. Baka san shi mai girma Chiyaman Nasiru babata yaron Aminu Waziri na ba mai girma gwamna. Ai can Sokoto mai girma gwamna ya fara sa wannan doka ta tsaftace muhalli da tsaftace magudanar ruwa. A dai kora mai bayani. Shi na dai na haɗa mai tun da zuwa ga gaba. Kai dakata Malam dan rabi. Kai fa na san wani irin Bahaushe haki. Kai mini Hausar da zangani wa kwatta hilla ko kuma Malam Sani. Haka nan na gaskiya amma ƙara kora mai bayani shi san da kuɗi. To ka To kai ko malam ango ana ba haka na roƙo. Ai abin da sun ka fahimta ai ba wani abu na ba. Ai ka gane shi Nasiru babata mai girma Chiyaman. Duk abin da ka ga shi na yi kwaikwayo na shi da mai gida ne mai girma gwamna Aminu Waziri mataulan daular Usmaniya. Ai ce su kutu na faɗa ma can an ka fara ɗauko wannan tsari na tsaftace muhalli da gyara magudanar ruwa. Ai abin da sun ka fahimta kaga ana ta aiki ko ina cikin jiha. Uwa uba gehen ilimi da gehen lahiya ga ayyuka ko ina barkatai cikin jiha albashi kan kari. Ai mu in muna duba wasu jihohi musamman makwabtanmu jihar Sokoto gaskiya mu wakan mu adalci sai dai mu ce alhamdulillah wallahi alhamdulillah wallahi alhamdulillah. Malam na rabi. Dama yana so in tambaye ka. Allah ka sana sai. Ku da ka harka irin yanar ga ta gizo da kai. Dama yana so in tambaye ka ba naji ana dan wadin mai girma Aminu Waziri zai shiga zai koma APC ba. Awo da kana ana ba ka na to kai ko malam Sani ai ka san su mutane ba ana musu magana. Mutum ne yau da adam baka hana shi dubi. Amma ai abin da annabi suka fahimta shine girma gwamnati Aminu Waziri tambayar. Ruwa na masu aiki sun shin ko kana mancewa wancan karo da za yi komawa lema sai da ya tara mutane Haka an kai ce a tahi sun ka ce a tahi lallai don haka wata magana da kaka ji ba ta tushe ko makama in lokaci ya yi mai girma gwanda kamar wancan lokacin zai tara mutane saboda shi shugaba na al'umma bai komi kashin kai ne sai ya nemi shawar al'umma zai nemi shawar al'umma in sun ce a tahi don haka wallahi wata magana ba a zuwa don haka wata magana da kaka ji cikin gari wallahi kanzun kulaye ta ba ta da tushe ko makama amma yanzu abin da mai girma wanda ka bukata gare mu mu taya shi da addu'a Allah shi zaba mai mai alheri saboda kaga kudan da aka yi wallahi 2020 mu muna mai roƙo mai addu'a Allah kashi bashi da dubara ta Allah shi zaba mai mai alheri ko da mun sai an tuno lawa kudan da na gama da ciya hori lalle mu da ciya hori